بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. باين هكا ينقوى ما سكلم ودى سورارو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وانا رانا تيو با كراتوزا ميبا وانت انت كي تتم بياني نينك لشيد وانت انسا قوكو سنروا. الحمد لله تند مكفارا tafiya da lamarin su Malam Yusuf Asadu Sunna daga lokacin da ya fara da cewa zai karantar da littafin Al-Hadiyatul Hadiya. Ya faɗi wata magana tun farko wanda na tunatar da shi a wannan lokacin, nace za mu yi hujja da ita a gaba. Maganar da ya yi shine wallahi tallahi ba gyara ba wai yana nufi dan ya wulakantar da wasu ƴan ɗariƙa ba ko dan ya cutar da su, a'a yana nufi ne zuwa ga gyara. To idan a ce gyara ake nufi, fa ahlan wa sahlan wa marhaban, dukkaninmu muna da buƙatar gyara. Sannan mu dinnan da kake kallo kana ta faɗin maganganu, babu mutum ɗaya da ya itiƙadi a cikin ranshi cewa shi hannanmu masumai ne. Babu shi, ba guri ɗaya da zaka kama. Sannan ba mutum ɗaya daga cikinmu da ya tafi akan cewa ba za su iya yin kuskure ba. Bambancin mu da ku a irin wannan mahallin shine duk lokacin da muka ga wani abu na daidai daga su zamu ansa, kuma shi yafi yawa, shine kyakkyawan zaton da muke musu. Daidai din su shine mafi yawa a cikin lamura. Duk lokacin da aka ga wani abu da ya saba, to wannan abun ba za mu dauke shi akan cewa da gangan sukai ba, a'a sai mu dauka cewa nan wal kamalu lillahi azza wa jalla. To yanzu mutumin da ya maka alkhairi daya, ya maka alkhairi biyu, ya maka alkhairi uku, ya maka alkhairi hudu, ya maka alkhairi biyar har tara, misali sai a na goma sai ya kuskure, kuma wannan kuskuren ba da gangan yayi shi ba. Masalan ka kaddara, law faradna ala annahum akhtau, ka kaddara mun dauka cewa sun yi kure din, sai muka tabbata wannan abu ba kuskure bane. Anya muna da karamci mu zo mu zazzage su akan abu ɗaya da suka yi wanda ba da gangan ba, don kuskure ne a matsayin su na ajizai, mu kau da kai daga taron wancan, mu yi tatsini musu, muna cewa Allah ya la'ance su ko na makamancin haka. Anya in mun yi haka mun yi karamci, ba mu yi ba, ba za mu iya wannan ba. So da haka shi mu tsakanin mu da shi hannun mu Allah ya saka musu da alkhairi, wallahi mun yi imani da cewa duk motsin su alkhairi ne a cikin mu, duk motsin su alkhairi ne a cikin mu, duk motsin su alkhairi ne a cikin mu. Muna nanatawa idan an samu wani abu wanda ya zama muna gani mu a ganinmu ba daidai bane, to za mu ɗauke shi ta abu guda biyu. Abu na farko fa ba lallai bane ganinmu ya zama daidai da ganinsu, saboda haka za su iya ganin abin da mu ba mu gani ba. Saboda haka sai mu yi musu kyakkyawan tunani, wannan abin tunaninmu bai kai ba, iliminmu bai kai ba, amma ba za mu ma fara cewa wannan abun kure ne ba tukunna, saboda ta yiwu suna da hujjan da suka dogara da shi cikin yi, mu ko ba mu kai ga wannan hujjan ba. Tunda mun ba su amana cewa salihai ne, suna da nagarta, suna da amana, to bai kamata ko cikin duk abin da suka kawo mana sai wanda muka san shi bane, to in komai mun sani mai amfanin bin da muke musu. To wannan idan ya tabbata muna mai abu na farko da muke kallo cikin su shine wannan uzurin na farko. Mun tabbata alkhairi suke nufi da mu, so da haka in sun zo da wani abu wanda ya saba tunaninmu, mun tabbata ba zai zama da gangam suka yi shi ko da kuskure ne, za mu ɗauke shi ta wannan fuskar.
fuska ta biyu in ma mun bi shi mun ga eh tare da duk hanyoyin da muke da shi da waɗanda suke gaban mu duk sun bi kasa hada wannan fahimtar to sai mu dauka sun yi kuskure Allah ya gafarta musu amma ba za mu dauke nan kuskuren mu zage su da shi ba ba za mu yi ba wannan shine bambancin mu da mu da ku idan gyara ake nufi babu yanda za a yi malamin ka dan an samu wata zalla tare da shi ka fito kace zaka tsine mai ko zaka yi bara'a da shi haka ba hanya bace ta alkhairi ba hanya bace ta arziki addinin musulunci bai koya mana ita ba abu na biyu shine ba mu ce muku dukkan mutumin da yake intisabi dariƙar tijaniya ba shikenan yana kan dare ban faɗi wannan ba dan mun tabbata akwai waɗanda suke zuwa da sunan dariƙar tijaniya suna fakewa suna yin abubuwa munana wanda kwata-kwata ba ya da hannu cikin umarni daga jagororin dariƙa hasali ya kashi suke yi kamar yanda ka sani na sani ana samu da yawa daga cikin al'ummar musulmi waɗanda suna danganta kansu da musulunci umuman amma kuma suna aikata ayyuka munana mun tabbata ba za mu yi wauta ba mu ce wannan abin da suke aikatawa shine musulunci kuma shi musulunci yayi umarni da aikata in mun yi haka mun yi zalunci kai mun mai wauta so da haka wannan in gyara ake bukata mun sani kuma Allah ya sani malaman mu ba tun yanzu ba na fitar da wata wasiƙa wadda tashi wa Atiku radiyallahu anhu na karanta na fassara wai wani da yake ba a san gaskiya wani comment nake gani cewa wai da mun san da wannan sai yanzu da Abdul Jabbar da Asadu Sunna suka sanyo mu a gaba sannan muke fitowa ya lal asaf ni yanzu so nauka ta abin karatu na banda wannan munasabar ba zai yi ba kace ba ma yi kwata-kwata a'a wannan munasabar da ta hado da sunan malamin ka shi sanya har ka fara bibiya ta kaji me nake cewa kafin yanzu baka san me nake fada ba me muke fada a gurin tarikan mu me muke fada wa almajiran mu idan mun zauna a zawuyoyin mu me muke fada a majalisan mu na karatu baka sani ba dan baka bi ni ba yanzu ne ka fara bi na dan munasaba ta hada da sunan shehin ka saboda ba za ka yi kace ba ma yi ba Allah ya san muna yi waɗanda suke da wannan kusakuran waɗanda wasunsu abubuwan da suke yi suna yi ne a matsayin sako ba za a kafirta mai yi ba Shehu radiyallahu ta'ala anhu a kansu ne ma yake magana dan a lokacin Shehu radiyallahu anhu ba ma a samu masu allantar da shi ba a kan waɗannan masu ayyukan sakon ne suna danganta kansu da shi wanda ayyukan da suke bai kai a kafirtar da su ba a kan duk wasiƙun Shehu da kake gani yana yi a wannan lokacin dakatar da wannan musibar ne so da haka tafiya ce ta tafiya ashe izan tun zamanin Shehu radiyallahu anhu yake yakar wannan abin almajiran shi halifofin shi yake in aka bi karatun a wasiƙar da na karanta na fassara Shehu Atiku zaka ji inda Shehu Atiku yake fada da suka je suka samu Shehu Ibrahim ya zana da shi da abokan shi irin su Shehu Man Tijani irin su Shehu Abdullahi Sarga irin su Shehu Sani Kafanga irin su Shehu Usman Mehula irin su Shehu Mahmud Dangoggo yace muna samun Shehu radiyallahu anhu abin da ya fara tambayar mu shin barnar da nake ji a konin mutum sunan shi Abdullahi Jafar yana ta yi a garuruwanku kun yi tsaye gurin ganin an gyara barnar nan yace abinda shi fara tambayan su kenan sai kace eh muna iya kokarin mu sai shi to wannan shine aikin ku duk inda wani lalatacce ya je yayi barna ku bi ku gyara wannan shine abinda Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya dorawa yace kuma ga amana a hannunsu yanzu dan Allah Shehu radiyallahu ta'ala mai ake so bayan wannan kana so ka ce kuma yanzu Shehu shine mai shiryarwa saboda haka tunda yake shiryar da mutanen nan yayi laifi Shehu ba mai shiryarwa bane ba mai kira ne kawai mai kira ne radiyallahu ta'ala anhu kuma ya kira dukkan wasa'il din da zai bi dan ya isar da sakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi kana zargin Shehu mai shirya ne shi yasa bai shiryar da mutane ba har yanzu a'a in kai haka kuma ka sufantar kai ma ka koma cikin masu sufanta Shehu da sufar Allah tabaraka wata'ala Allah shine mai shiryarwa aikin Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi wa'azi in dai kana zargin har yanzu masu intisabi da Shehu sun kishi yiwa so da haka laifin Shehu ne wato kana so kace Shehu mai shiryewa ne yake shiryar da su kenan Shehu mai shiryewa bane kuma Shehu shi bai ce yana raba kowa shirya ba balle a ce yana da alhadiyatul hadiya Shehu bai ce yana shirya yana raba kowa shirya ba radiyallahu anhu wa ardahu an nabi wannan kenan so da haka idan da gaske gyara ake bukata lallai mun san akwai mutanen da yakar su muke mu ma Allah kuma yana shaida ba ma tare da mu'takadan nasu ba ma tare da ayyukan su ba ma tare da komai nasu Allah ne mai shaida
idan mutun ya ce gyara yake nema da gaske to zai hadu da mu a cikin wannan aikin sai dai ya zama dole kullun ina fada yanda mutun yazo yana yakar kristoci akan itikadin su mummuna na allantar da annabi isa yana yakar su ta bangare daya yana kuma barrantar da annabi isa ta bangare daya daga abin da suke aikatawa to haka ne gyara mu a wurin mu ya zama ka yaki masu lamarin hakika ma ka barrantar da shehu radiyallahu ta'ala anhu ta wani bangaren wannan usulubin shi muka kwashe kusan watanni hudu muna yi da asali sunna tunani na kamar yanda ya faɗa tsakanin shi da Allah gyara yake bukata wallahi na zata masa alkhairi so da haka yanzu mun canza wa usulubin wato na canza usulubin karatu na da asali sunna wani usulubi ne irin maganganun da yake zuwa yana daukowa daga cikin littattafan malaman mu yana ce an ce kaza wannan kalman tayi wajen musulunci littattafan mu ce sai da illoli ina so in fada kuma daman na sha fada a baya ba na so lamarin mu ya kai cewa za a yi ta bata magabata kai ka dauki abu da guntuwar fahimtarka ka ce wai kawai ka gane kaza suke nufi kuma ka ki musu adalci irin wannan abubuwan in muka ce za mu kalle su a cikin littafin ku suna nan tili na yi ta ishara a baya da cewa ba na so abin ya zama haka idan ya zama na an dauki magabata namu kirki bane mu ma sai muka dauko naku magabatan muka ce duk ba mutanen kirki bane aka dauko magabata masu intisabi da shi'a aka ce duk ba mutanen kirki bane wato na kowane firka an dauke sa ce duk ba mutanen kirki bane wani wanda yake waje fa shi zai ce to zu musulunci nan mu musulmi mun tabbatar ba sauran wani mutumin kirki cikin wanda suka wuce izan menene makoma addini kenan ba yanda za a dauko wani malamin musulunci a yi hujja da shi ta tabbata hujja saboda ni ila in ni ban bata shi ba to kai ka bata shi kenan yazo ba hujja ba amma usulubin yake yanzu darura za ta kiraye mu zuwa ga haka so da haka daga yanzu wannan dan takeitaccen sanarwa kawai da nake so in fada daga yanzu zan rika samun lokaci zuwa lokaci ba zan ce kullum ba saboda na kalli tsawon lokacin da na bata na wata hudu duk da wallahi alhamdulillah in kazin da yawa daga cikin yan uwa amma mun dakatar da karatuttuka a wannan tsakanin awa ɗaya nake warewa kullun saboda wannan mutumin amma kullun ba abin da yake ƙara masa sai dagawa da girman kai da ganin cewa shi yana wani aiki na cewa wai littattafan mu cikin suke da guba yana fuddowa har da wani kirari wai zai ji ka aiki to ina so in wa yan uwa bishara duk da ni aure na wallahi ba bishara bace darura ce ta kiraye ni zuwa ga haka zan koma littattafan su yan izala irin waɗannan abubuwan da suke ta cewa akwai alittattafan mu shin akwai shi shi ma alittattafan su in ya so maimakon mu yi ta kokarin yi al'umma bayani inni ina so in ceci jama'an da mustawan su na ilimi bai kai yanda za a rikitar da su da wasu maganganu na alghaz ba ko kuma rumuz ko kuma abubuwan da na masu zurfin ilimi ne mun sani ilimin da dan primary zai iya dauka ba shi dan jami'a yake dauka ba kuma in ka ce zaka kwaso hayaniyar ilimin dan jami'a ka tusa a ilimin dan primary ba abin ba natijar da za a samu illa iyaka zaka rikitar da shi ne ba a samu natija ba so amma duk da haka lokaci yayi yanzu da zan dakatar da yin wani bayani dan ni abin da na dauka idan aka ce malamai sun yi bayani sun faɗi magana iri kaza a gurin wani bai fahimce ta ba to a fito a mai bayani dan mutumin nan da bai gane ba a dawo mai da darajar malamin nan har yanzu ya san malamin nan na Allah ne amma wai bikamil asaf wani malamin addini ne zai kallon malamai ya ce a kar ku yarda duk wani uzurin da za a basu ba haka bane ba mutanen kirki bane to idan haka ne yanzu za mu dauko maganganun su Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim da Muhammad ibn Abdul Wahhab da irin su Usaymin irin su Albani irin su Ibn Baz irin su Mal Abubakar Gumi duk ire-iren waɗannan sai in ya so idan mun kawo su sai kuma ku yi bayani sun shin ban fahimce su bane ko ku su ma kafire ne ko zindiƙai idan ya tabbata su ma waɗannan maganganun da suke yi na kafirci ne ko zindiƙanci kamar yanda ku fahimta ku take ba ku sai a duba a gani shin yanzu malaman mu ne kadai za a yi condemning din su ko ku har naku amma ba zai yi ba insafi ake nema ba ba zai yi ba ku ci gaba da watsa lamurran malaman mu a dariƙa alhali bari aine daga abin da kuke tuhumar su da shi mu kuma mu bar naku alhali tunda musamman abin da na faɗa ta kai wannan dan asadin nan
wai yana ce wai inda akwai abin da zamu furdo a littafansa mu furdo shi yasa nace shi asalin nan ba karatu yake ba kuma tunda muka fara daga da shi duniya ta san ba karatu yake ba tunda zai kore abu a duniyar ilimi mu tabbatar mar amma mu in mun tabbatar ba zai iya korewa ba sai dai kawai ya tada ɗan yaran shi yayi ta falsafa mutanen na faɗa mutanen da ke tare da kai saboda tsabar kasancewar su kurewa a jahilci ko littafi kace su dauko maka akan ta ba sa iya daukowa dan ka faɗi suna sai kai kwatance gashi nan wancan bulun gashi nan wannan jan wannan kace yawa ba shi ba na kasar shi it means wai waɗanda ke tare da kai kattan jahilai ne ba wai su dauki littafin ciki ba su karanta su fassara bayan su fassara su gane ma'anar a ma'aunin ilimi a sunan littafin ma da ake rubuta da manyan baki gwaro-gwaro ba sa iya karantawa dan Allah yanzu irin waɗannan in ka sa su gaba me zai hana duk abin da ka cusa kwakwalwarsu su kama mutumin da ko littafi kace daukan kuma su ne manyan hadimanka it means kai yanzu a ɗakin ka saboda rashin amfanin ka a al'umma saboda rashin amfanin ka a cikin musulunci saboda rashin amfanin ka a mujtama ɗaliban da ke tare da kai hadimanka na dare da rana ko alifin bawan basu iya yanzu idan na ambace ka da malamin jahilai nayi kayya ban yi ba saboda haka su ne kullun zaka ga abinda suka rike in za a yi rubutu babban shehi shehu Musa Yusuf Asadu Sunna su ta baka alqab na duniyar ilimi to su ba dole su baka ba tunda ai kai ka kura ilimin su wanda bai san alifin ba'un ta'un ba sunan littafi ma ba zai iya daukowa ba dan an gaya mai suna sai a kwatanta mai wancan jan gashi can katatan nan a ba shi wani kusa da shi yau to kudi ba kasa haba da Allah malamin jahilai dole karatu ya maka dadi a gaban su to yanzu irin waɗannan su ne za su zama ma'aunanka dan ka faɗa sun yadda sai ka dauka kowa ma zai yadda ka zalunci kanka ba ufa talibul maqlub to wannan ta sanya zan canza uslubi zan rika kawo lakcoci da taken daga taskar yan izala na kawo daya wancan kwanukan da suka wuce na mun cauce rana ne ya kai kwana biyu ko uku dai ina zato wanda a ciki sun faɗa cewa kabarin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam gunki ne ina so a kare wannan da qur'ani da hadisi tayuyu wani yayi wub ya kawo cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ai da man yayi addu'a ya ce allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad sai mu ce yawwara to ka fado inda ya kamata ka fado kana so ka ce annabi alaihi salatu wasallam da ya roki Allah ma bai amsa mar ba shikenan to bayan wannan mun kawo maganganun da suka yi akan shi malam dan timiya duka na kawo na sa hotel litani ni na faɗa na ce ni idan falsafa zan sa ba zan faɗi karatun in fassara in na kammala sai in dau hoton bangon littafin da hoton shafin insa alama duniya ta gani sai ta hukunci so yanzu uslubin karatunmu zai koma daga taskar yan izala sai ya zo in ya so mu fufuddo waɗannan karatuttukan da ke ciki su ma sai su fara wannan aikin na karewa da yi wa al'umma musulmi bayani a jiwon shi ɗan taimiyan nan wane ne insha Allah daga cikin majmu'ul fatawa ɗin shi da kuma minhajus sunna ɗin shi da sauran littattafan shi da dama waɗanda suka haɗi wannan shegantakun da al-uqudud dirriya malam Musa Asadu Sunna yana wasa da hankalin mutane yana cewa al-uqudud durriya duk abin da aka faɗa akan dan taimiya ku sani fa ba shi ya rubuta shi ba wani ne ya rubuta shi amma kuma ya manta da kullun yana ƙara tunatarwa almajirai cewa Shehutijjan bai koli littafi ɗaya ba in dai ka kama Shehutijjan da abin da almajiran shi suka rubuta ya zama maka hujja to la budda mu kawo maka abin da yanzu misali wannan littafin da kake ta ɗagawa Al-Yaqutul Farida wanda ya rubuta littafin bai ma ga Shehutijjan ba har bayan Shehutijjan yayi wafati ma sannan aka haifi shi Abdulwahid Nazifi amma al-uqudud durriya mai shi Ibn Abdul Hadi littafi yasa a gaban Ibn Taymiyyah yayi karatu wanne ne so da haka shi al-uqudud durriya a matsayin yan izalan Taymiyyawa sai dai mu kwatanta shi da Jawahirul Ma'ani yadda mai Jawahirul Ma'ani ke yasa littafi gaban Shehutijjan yayi karatu ya hidimta mar haka mai uqudud durriya bambancin uqudud durriya ya kamata ya fi kaiwa matuƙa cikin lamarin izala fi Jawahirul Ma'ani dalili mai Jawahirul Ma'ani yayi wafati kafin wafatin Shehutijjan saboda haka akwai abubuwa da yawa bayan wafati shi na lamarin Shehutijjan wanda bai samu ba
bayan ya rubuta littafin shi yayo ya gama yayi wafati ya bar shi tijana da kaidil hayati so da kake nan akwai abubuwa da yawa a jawahirul maani wanda zaka samu a kowa wannan lamurra da yawa na shi tijani wanda babu su a jawahirul maani saboda bayan mai jawahirul maani yayi wafati yayi wafati da ni zama shi tijani wafati kenan duk abin da ya faru bayan wafatin shi bai samu ba amma mai hukudu diriya har bayan mutuwar ibnu taymiya ya dauko littafi yasa a gaban babban almajirin ibnu taymiya al-imam az-zahabi ya ci gaba da karatun shi a gurin al-imam az-zahabi so da haka karka mana renin hankali anan kace ai uqudu durriya ba shehul islam ibn taymiya ya rubuta shi ba kamar yanda nan gaba zamu kawo ba ma shehul islam bane shi bane shehul wujudi ne dukkan halittar Allah gabaki daya dan taymiya ne shehunta to duk zamu daddauko waɗannan mu kawo ba ni na fada ba daga littafin ibn al-qayyim al-jawziyya ya fade shi shine shehul wujudi kakkab sannan yana da littafin da dillittafan duniya kakkab babu kamar shi wato yace dillittafan duniya muqaddara ma kace mun kafir da qur'ani tunda shi bai ma fir da qur'anin ba to amma in ma mun sallama maka taslimul jadid tunda shi ibnu qayyim ka diba kaga girman daraja ibnu qayyim a duniyar ilimi amma yake ce ibnu taymiya shi yana da littafin da duk duniya kaf alittafai babu kamar shi wato ko qur'ani ko bukhari ko muslim zamu kawo wannan in dauko littafin insa duniya ta gani sannan zan kawo inda idan sun kalle mu sun ce mana yan bid'a ba damuwa a majmu'ul fatawa na malam dan taymiya ya kalli sayyidina abdullahi bin umar ya kalli sayyidina abu huraira ya ambace su da yan bid'a yace wai abubuwan ma da suke yi sayyidina umar ya kashi yake yi sai karshe da yayi bayani sai ta kai karshe fa irin wannan abin da abdullahi bin umar yake yi koda a zahiri ana ganin shi koyi ne da annabi to a aiki ne yake koyi da annabi amma a aqida a zuciya koyi ne da yahudi da nasara ya jefa abdullahi bin umar da wannan sunan mai koyi da yahudi da nasara a aqidin shi a aqidar shi tare da cewa sahabu manzo so da haka idan mu ya kalle mu ya ci sun kalle mu sun ce wani bid'a sai mu ce masha Allah bid'an nan irin ta abdullahi bin umar bid'an nan sannan mu kawo maganganun shi da yake akan sayyidina ali karramallahu wajhahu babu dadin ji ko kadan duk muna tafi da su kai hatta maganar da shi wannan yake ta cewa Shu Abdul Wahid an-Nazifi ya faɗi cewa ana cewa wa fil jannatil ulya lahu 40 min maqamati al-anbiya min duni raibati ko to zan kawo inda shi ma Ibnu Taymiyar aka ce shi ma matsayin shi da annabawa zan kawo in Allah yarda matsayin shi da annabawa shi ma dan Taymiyar nan matsayin shi da annabawa idan an ce ana istigasa mu muna istigasa da shehunne mun zama kafirai zan kawo inda almajirin dan taymiya ya fada yace yanzu batun da dan taymiya ya mutu to ba shi da wanda zai roka ba shi da wanda zai nemi taimakon shi idan ashe da mun shi ubangijin shi shine dan taymiya zan kawo so akwai maganganu da yawa zan kawo inda albani ya rubuta a littafin shi yake cewa har yanzu shi takaitin da yake yi yadda zahira wasaniya take tsaye har yanzu da kawahuwanta a daular tauhidi wai ina ne zahira wasaniya raudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nan ne har yanzu take masala zahira wasaniya wai annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama da yazo dan ya gusar da bautar gumaka amma wai yanzu gidan shi ya kuma nan ne headquarter bautar gumaka sai ce shi abin da yake mai takeici a ce wai har yanzu lamarin bautar gumaka yana tsaye da digadigar shi kuma a daular da ake cewa daular tauhidi so haka dole a cire masallacin manzon Allah ba raudan manzon Allah daga cikin masallaci ba sauti ba littafi zan kawo da hoton shafin da hoton bangon littafin kuma yasa alama akan maganganun zan kawo inda su shi Usaimin din wannan sibbin ba su ma suke ta bada fatawan cewa lalle ya kamata a cire wannan raudan daga cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zan kawo inda ake cewa shi fadan taymiya tunda Allah yake yin halitta bai taba yin kamar shi ba guri ɗaya ba guri biyu ba bai istisnain annabawa da mursalai da sahabbai da tabi'ai dubban dukkan gaba da indai Allah ne wannan halittar to bai kamar dan taymiya ba to duk yanzu waɗannan su ne abinda zamu mai da hankali akai insha Allah a bi mu a hankali zan riga dauko daya biyu in karanta in fassara ina kammalawa kuma sai in dauko hoton gurin littafin da take sai in saka duniya sai ta yi hukunci idan wannan usulubin suke so mu bi shi ma muna da shi kuma na sha fada ba na son bin shi ne saboda ina ganin in mun bi shi ba mu musulunci gata ba
amma Allah ya sa ya zama dalilin da hakan zai sanya mu fahimci juna mu kai karshen mummunan fahimtar da suke wa shehannanmu wallahi tallahi billahi alazimi shehannanmu ba su ja mu zuwa ga komai ba sai zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala kini 100% amma ba mutun dai karin cewa masu mai ne saboda ka za a iya samun kure Allah ya saka musu da alkhairi ai mun ma gode idan wani mai baiti na larabawa yake cewa ziturja ko turdisa jayahu kulluha kafal mar'in nubulan antu addu masawiya ko antu adda masawiya faman zallazi turdisa jayahu kulluha kafal mar'an nubulan antu adda masawiya yace ka gaya min a duniya wani mutum ne wanda za ce dabi'un shi gaba ɗaya sun yardantar da al'umma dukkan dabi'un shi babu guda ɗaya wanda bata yardantar da al'umma wanda bai yi ta akan daidai ba sai ce babu istifhamu inkarin ne wannan ma'ana ba mutum ɗaya wanda za a ce yayi rayuwa komai yayi shi daidai sai ce duk mutumin da aka zo ana cewa yayi laifi guri kaza yayi laifi guri kaza ce to wannan mutumin ya isa a jinjina mai kun san dalili yace dan laifin ne kadan shi yasa ake zanawa alherin da shi ne kadan duk lokacin da kaga an zo an ce wani ayyukan alheri banda kaza da kaza mi yayi to wannan ya shiga uku amma duk lokacin da kaji an zo rana cewa wani illar shi da kaza ne illar shi wato ana so a ga ma illa ita ce kadan har ma za a iya kididdige ta wato ana so a ga ma banda nan ba da illa to shi yace kafal mar'an nubulan antu adda masawiya ya ishi mutum ya zama abin yabo ya zama nabil mai girma mai daraja in dai ta kai wai laifukan shi ne kusakuran shi ne ake iya kilgawa ban so halkar wannan dan sanarwar nawa yayi tsawo sosai ba amma dai insha Allah wannan shi ne abin da nake so zan sanar kowa ya kwantar da hankalin shi cikin al'ummarmu za mu ci gaba da karatunmu na littattafai da muka saba amma za mu rika cire lokaci muna dan zagayawa cikin taskar ƴan izalan nan muna cicciro wasu abubuwa muna kawowa muna nema mu ma su mana bayani daga cikin littafansu aka samu insha Allahu gobe idan Allah ya kai mu wannan sanarwa ce gobe idan Allah ya kai mu halka ta biyu daga taskar ƴan izala tana zuwa zan dauko littafin su in karanta mi suka ce in fassara in yi bayani iya fahimtata in na kammala in dau hoton littafin da hoton shafin gurin in sa alama sai in sanya a face ina na Facebook duniya kuma sai ta kalla sai ta tambayar mana su yi mana bayani malam Musa dan Asadu sunan nan sai yayi kokari ya mana bayani amma dai daga cikin Allah ya yarda gobe za ku ji inda suka ba dan temiya matsayin annabawa shi ma fa yana da matsayin annabawa kuma ba su koyi ba karara suka fada karara ba wannan baya bukatar tawili zan fadi gurin zan sa hoton gurin duniya za ta gani sannan kuma mu ga da me za mu kakkara a gobe idan Allah ya kai mu in yaso kuma sai mu ci gaba da karatu bayan sun warware mana wannan sai ko mu sake dauko billahi allazi la ilaha illa huwa wadannan abu muna da su barkatai in kabilita ta kwan dan temiyan nan banda sharri ga al'umma ba komai alkhairi shi shine kadan dan temiyan nan banda a gurin ƴan wahabi su kaɗai ne suka daina da alkhairai da yawa amma ka kalla mana wai ba daga cikin alkhairan shi da suke kallo daidai ne hatta wannan fikirar ta jihadi da kashe mutanen nan da ake yi daga cikin fikirar dan Abdul Wahhab ne da dan Taymiya kai ka yadda wannan abin alkhairi ne cikin al'ummar musulmi fikirar kashe mutane mai sallah a zo a cinna masa wuta a jefa masa bomb ai kunan bakin wake ga mai sallah kuma kace wai wannan wanda yazo da fikirar nan ya nufi al'ummar alkhairi dai kenan a duniyance a lahirance a kalli mutum mai sallah malamin addini wanda ya karar da rayuwar shi cikin yi addini hidima sai a nuna shi ce ai kafiri ne ai mushriki ne ai duk wanda ya bi shi dan wuta ne yanzu wannan mutumin da ya kawo wannan fikira kayar da alkhairi ya kawo al'umma to duk inda ka ji an ce dan temiya ya zo mutane da alkhairi sai dai wahabiyawa masu nuna musulmi malami jagora addini ce mai kafiri a gurin su wannan fikira alkhairi ne saboda an fidda wani daga musulunci kuma shi ko ba da wani abu banda taimakon musulunci kamar yadda Maulana Sheikh Tarik Usman Bauchi radiyallahu anhu yake faɗa kike su fa ban da Boko Haram da izalan nan sai ce kamar in azo gurin tafsiri ne mai jan baki da mai fasara kawai shi dan izala ya ja baki wani kafiri wani mushriki ya ja baki
shi mai tafsiri in yazo zai fasara me ake wa kafiri kashewa ake idan an kashe kafiri me ake samu lada sai sa bindiga sai halbi so da ka shi wancan ya ja baki wani kafiri ya nunnuna ya sa alamu to duk wanda yake son ya samu aljanna ya kashe kafiri shikenan sai al su waye kafiran har yanzu jihadin tun daga ake ISIS alqaida boko haram al-shabab da sauran waɗannan kungiyoyin musulunci idan ka kidaya al'umman da suke kashewa a mutum 100 zaka iske 90 musulmai idan kaga sun kashe kafiri 10 to kawai wani lokacin ma mistake ne musulman akai attempting sai abun ya fada kan kafirin ana samun istisna'at guri kadan kadan su targeting wani guri na kafirai amma dan wata manufa amma kullun jihadin su musulmai saboda ai shi malam mai jan baki musulman ne ya dan sanyawa alama wannan makafiri wancan makafiri su ya kamata ka kashe to dan Allah yanzu wanda yazo maka da fikira ta kashe mutane da fikira ta kafirta malamai da shirkantar da su shine za a ce yazo da alkhairi dan taimiya bai zo duniya da kowa irin alkhairi ba a duniyar musulunci sai dai a duniyar izala ne za su dauki amma a matsayin alkhairi tun daga shi suna dabbakawa suna kafirta na kafirtawa suna kashe na kashewa to dole zamu bi a hankali irin waɗannan ababe daga littafan su sai mu tambaye su su yi mana bayani mu dai bamu gane irin wannan guraren ba bamu gane kayan su ne sai su fito su yi mana bayani insha Allah ina ga zan takaita jawabi na anan insha Allah gobe zamu hadu a daidai wannan lokaci akan a halkan mu ta biyu mai suna daga taskar yan izala halka ta biyu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima akhlik wa khatimi lima sabak nasir al-haq bil-haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.